To a yau Cloud Hausa TV ziyarar gani da ido ya je masu sauraro. Babban abin da ya fi ɗaga min hankali yake damu na yanayin al'amuran da muke tafi da rayuwarmu yanzu shine yadda muka maida bola. Kalli yanzu wannan wajen wai ba kwatace kalli babbar bola wata daban an zo an jibi a wajen kwatar. Wannan kwatar kuma ciki gefe da gefe an bari yayi ciyawa. Idan an kwaso sai a bashi gefe da gefe. In aka bashi tunda dai dama ai kun san kasa yake nan zai zama to sai a bari har ciyayi su fito akan wannan kasa sai ƙara dankarewa. Kun gani in ya ƙara dankarewa sai wajen gefe ya cika da ciyayi da bola a ƙasa, can gefen ma ya cika da ciyayi da bola a ƙasa, cikin kwata kuma kun gani da tuni a ciki. Kun gani, kalli bolan nan saboda Allah. Abin da ya dace kenan mu rinka yi a rayuwarmu. Sannan muna kukan sauro, muna kukan kwalara, muna kukan kaza. Ya kamata gaskiya a duba wannan al'amari. Kar mu rinka cewa wai sai gwamnati ta zo ta yi mana wannan aiki. Karamin aiki ne da ya kamata mu rinka yi. Ina aikin gayya, magana ta Allah. Da akwai tsarin aikin gayya da muke a society din. Ba a samun irin wannan al'amari. Amma yanzu kowa ya naɗa hannunsa, ya rike hannunsa yana jira wai sai gwamnati ta zo ta kwashe wa'annan bololin. Idan gwamnati ta zo ta kwashe, sannan kuma sai mu jira gwamnati sai ta ta mana noma, ta nome wajen ta kwashe. Ya kamata mu yi kuma faɗa. Sai kaga gida tankame mai gida, abin da kai ci, gida tankame mai abin zabban haushi mai kyau, amma kuma kwatar gidan sai kaga irin haka. Duk masu ruwa mu rinka lura, muna tafiya mun gani irin wa'annan abubuwan. Sai ka kwata irin tankaman gidajen nan, irin wannan abin da na faɗa ne. An kwashe bola maimakon a kwashe sai a batta ƙasa, a bar ƙasar haru ciyawa ta tsiro akan ƙasar dan tsabar ƙazanta. Kuma in aka ce mana ƙazamai mu rinka jin haushi. Wannan ba daidai bane gaskiya. Kai ce na biyu kuma shine yadda zaka ga idan an kwaso kullar ma dindima mai yawa, sai a fito da ita gefen kwatar sai a baza. Idan aka baza wai sai a ce kuma ana jira a bari ta bushe, sai kuma a kona a wajen. Ga mutane, ga al'umma, ga gidaje, ba a la'akari da yanayin yadda hakan zai samu, wato zai damu lafiyar jama'a. Ga gurbatar yanayi, ga hayaki, kowa ya san yanayin gurbatar yanayi da ake fama da shi yana janyo cututtuka masu yawa. Masana suna yawan faɗa. Gaskiya ya kamata mu faɗaka, haɗa hannu mu ce komai sai gwamnati ta mana. Gwamnati za ta zo ta yi mana tsaftar muhallin inda muke zaune. Mu fito mu tsaftace muhallanmu, mu koma al'adarmu ta gargajiya ta tun tale-tale, aikin gayya da sauransu. Sai an jima jama'a. Assalamu alaikum. Allah sa mu gyara.